Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu ya jama'atul musulmin. Ga wannan tsaraba guziri mai amfani, a saurara a yi aiki da shi, a tura ma wa 'yan uwa kuma don amfanin kowa da kowa. Ya Allah, duk wanda ya tura ma wa sauran 'yan uwa musulmai wannan fa'ida mai amfani, ya Allah ka amsa mana addu'o'inmu da muka yi ga baki ɗaya a wannan wata mai alfarma. Allah ka biya mishi shi ma nashi buƙatar. Ya Allah, bukatun da aka nema a wannan wata mai alfarma, ya Allah ka amsa mana. Lokutan amsa addu'a, lokacin saukar ruwan sama, tsakanin kiran sallah da tada ikama, sulusi 1/3 na ƙarshen dare, ranar juma'a daga sallar la'asar zuwa faduwar rana, in an yi sujada an sa goshi a ƙasa. Waɗannan duka lokuta ne da Allah ke karban addu'a. Lokacin da mutum yake kan hanyar tafiya, Allah yana karban addu'a. Addu'ar wanda aka zalunta, Allah subhanahu wata'ala yana karba. Addu'ar iyaye wa 'ya'yansu, Allah subhanahu wata'ala yana karba. Addu'ar mai azumi lokacin buɗe baki, wannan addu'a Allah yana karba. Addu'a lokacin da ka ji zakara yayi cara, idan kai addu'a daidai lokacin da yake cara, wannan addu'ar Allah subhanahu wata'ala yana karbanta. Mu rika yin addu'a da farawa da Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu an la ilaha illa anta al-ahadus samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mu yawaita fara addu'a da ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith. Mu yawaita fara addu'a da la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Dukkan addu'a da aka fara aka yi shimfudi da irin waɗannan addu'o'i, harshen da baya ƙarya na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace wannan addu'a Allah subhanahu wata'ala zai karbe ta. So da haka waɗannan kawai shimfiɗa ne na mu rika aiki da waɗannan lokuta da kuma irin waɗannan addu'o'i, insha Allah ta'ala za mu dace.